Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masoya na nesa da na kusa. Ni ne naku Suleiman Salisu wanda kuka fi sani da ɗan dawo magori. Na fito ne domin in yi wa waɗanda suke ɗaukan content ina wato bidiyoyi na su ɗauka su a cikin YouTube channel ɗinsu ba bisa ƙa'ida ba tare da yadda ta ba. Na zo ne domin in ja musu kun. Yin hakan zai iya ja mummunan mataki a duk wanda ya ɗauki content ina ba bisa ƙa'ida ba. A kiyaye. Ba na bukata. Ni ne na ku ɗan dawo magori. Ni ne na ku ɗan dawo magori. Ina alfahari da ku. Yawwa, na ga gatan mai kosai. Mai arziki mu je mu ɗiba. Dan alƙur'an dama ban karya ba. Dan magori hanzarta mu je. Yawwa. Masha Allah. Yan mata ya na ganki kina tuyar kosai fa kalar ki kalar falo ne. Ya kamata yayi a ce fa yanzu kina can ma London ne. Assalamu alaikum me kosai sallamar mu muke mikawa. Sallama mutuncin bako in kin ji sai kiyo amsawa. Shin ya na kakin haɗa rai ne ko kasuwar tana cijewa? Kullum ba a kwana a gado rayuwar tana canzawa. Dan damo magori ni nake dan gado ne ni dan gaske. Me ko sai kada ki damu yanzu zubo mana mu yi afawa. Ke matsalar ki yau dai ta kau har taimako muke badawa. In taimako akan hajar ki dan kasuwar ki ta budewa. Mun taimakawa al'umma a kasar nan har kuwa sun yi yabawa. Fage na magani a kasar nan gidanmu an san yan gado ne. Wuya na ji kosan naki a baki na ji yana kamawa. Sannan kuma yayo tauri tamkar dutse yayi dadewa. Ni kan karon ki gani dan yunwar gare ni ta harbewa. Rabona yau da kumallo tun a watan jiya ta yi damkewa. Mi kuma sakin in saka muku domin ni yau ne dacewa. Na tsinci gami fa haka ne lallai ni yau ne morewa. Taimakon da na baiwa mutane ni a kasar nan babu iyaka. Kidan ni su dan saurara ba na so ki sako wani shakka. Su dan gwaje ma sun karba Abdus Samad uwa yayi barka. Da Erano ma ya karba AYM shafa ma san barka. Dan tata da ɗayiru mangal kalla gani na ba sa shakka. To dan haka kada ki damu ke kam ai yau kin yi hayewa. Magori ina da bukata dan Allah fa dan duba ne. Taimake ni ka balla kanin nan saboda wanda suke mini raini. Dan kaga irin su a zaune in sun ci kosan sai su hana ni. Ke bara ki ji kadda ki damu ai daga yau ke kin wuce raini. Lakanin sa in kin karba ke sai kin zarce wa sa'anni. Daga Nijar, Chad da Togo ko san ki za su ringa yabawa. Tuga lakanin nan amshi karki ko kwanton aikin shi. Maganin shi ingantacce ne duk Afirka babu irin shi. Ka ce in na karbe shi zan yi kuɗi har a dinga hasashe. Zaki tsara kuɗaɗe masu yawa sai kin zarce cin bashi. A cikin dangi da kawaye sai kin zarcewa 'yan kushe. Kariyar banza ba yake muku don maganin shi babu na gaske. Yau asirin ka ya tono. Yau jikin ka sai ya gaya ma. Daddamu sai mun haɗu. Da arziki ba jira ne. Assalamu alaikum masoyana maza da mata. Ni ne naku har yau kullum Suleiman Salisu wanda kuka fi sani da ɗan damau. Ni ne mai ɗan damau TV. Abu na farko da nake son muku bayani anan shine dan Allah a yi mana subscribing sannan a danna mana liking da sharing duka. Madalla.
na gode, ni ne na ku dan dama magori. Ina alfahari da ku, ba dalla.